Jama'a assalamu alaikum, sunana Sha'ib Idris Lisko wanda kuka sani da DSP Habu Sarkin fim ɗin Gwaska. Jama'a barkamu da warhaka. Sunana Ahmad Ebifa, ɗaya daga cikin daraktocin Kannywood. Sunana Sha'ib Yawale ya kasai, ɗan wasan Hausa. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Mustapha Musti. Ku ci gaba da kallon Gotal TV don kallon hotuna masu inganci masu kyau. Ku kalli Gotal TV. Saboda kyawawan shirye-shirye da suke kawo muku da kuma kyawawan sauti da hoto da suke kawowa gare ku masu kallo. Ku ci gaba da kallon gidan talabijin na TV Gotal saboda daɗaɗɗen shirye-shiryensu da kuma ingancin sautinsu da daɗaɗɗen programs masu ƙayatarwa masu ilimantarwa. TV Gotal naku ne saboda jin daɗinku.